Yayin da shekarar 2025 ta wuce, haka kuma shekarar 2026 ta shigo a matsayin sabuwar shekara. Shekarar 2025 shekara ce wacce wani ya samu arziki, wani kuma ya rasa arzikin nasa. Shekara ce wacce wani ya rasa rayuwarsa, wani kuma a shekarar aka haife sa. Shekara ce wacce ta sauya akalar ƙasar nan gabaki ɗaya. Shekara ce wacce ta zo wa ɗan Najeriya da sabbin abubuwa a cikin rayuwarsa. Shekarar da tashin hankali da rashin zaman lafiya ya yi ƙamari a ƙasar nan. Shekarar da tashin hankali da matsalar tsaro ta yi ƙamari a jihata da kuma sauran jihohin arewacin Najeriya. Shekarar da aka yi wa al'ummar yanki na yankan rago. Shekarar da aka yi gobara almajiran makarantar Islamiyya suka ƙone a yankina. Shekarar ta sauya akalar matasan yankina daga duhu zuwa haske. A shekarar 2025 wani gurin ka ne bai cika ba. A shekarar 2026 wani gurin ka ne kake buƙatar ya cika. Wanda taimako ne zaka taimaka ma yankinka. Mu sani cewa shekara ta 2025 shekara ce da ba za mu taɓa mantawa da ita ba. Shekara ce da ta koya mana darussa na haƙuri da kuma juriya. Shekara ce da ta nuna mana ƙarfin da yake cikinmu. Mun ga nasarori ƙanana da manya. Wasu sun fara daga sifili amma suka zama wani abu. Wasu kuma sun faɗi amma suka tashi. Shekara ta 2025 ta nuna mana cewa haƙuri da juriya ba sa ɓata. Amma ba komai ya kasance mai sauƙi ba. Mun fuskanci ƙalubale, rasa dama, tsoron gaba da kuma lokacin da muka kusa yanke ƙauna. Sai dai ga abin da muka koya. Ƙalubale ba ƙarshen hanya ba ne. Hanya ce ta zuwa gaba domin gyaran gaba. A shekarar 2026 ba za mu ɗauki tsofaffin kuskure ba. Za mu ɗauki darussa ne domin gyara. Za mu gyara inda muka gaza, mu ƙara himma inda muka yi sakaci. Za mu zama masu hangen nesa, masu aiki tuƙuru, masu gaskiya ga kanmu da kuma al'ummarmu. Ban kwana shekarar 2025. Maraba shekarar 2026, shekarar samun yanci, shekarar cikar buri, shekarar jin daɗin duk wani talakan Najeriya. Muna roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya mai ɗaurewa a jihohin ƙasar nan gabaki ɗaya. Albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.